جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخل المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أختار من تأتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Donc moi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mulai wa Allah dia sarki bi kowa bi komai ya saki dawowa da mu a cikin karatun littafin sa mai girma Al-Qur'ani. Ajiya mun karanta muka je muka ajiye karshen suratul An-Nahl kan aya na 100 da kuma ainihin 28 wanda ya cika ayat da ba inna Allah ma'al ladina takaw wal ladina hum muhsinun. Saboda lokaci yasa sai muka karanta shi dai a haka muka je muka aje. Yau gaban mu akwai suratul Isra'i. Kafin nan karatun da muka aje ajiya fadin Allah madaukakin sarki da ya ce inna ma ju'ilas sabtu 'alal ladina ikhtalafu fihi وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. Muyi magana jiya cewa wannan asabar wanda Allah madaukakin sarki ya ambace shi a wannan aya, a jiya mun karanto ayoyin Al-Qur'ani na walaqad alimtum allazina ihtadaw minkum fi sirti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Sannan kuma kai magana sababin shi a cikin suratul A'rafi. Allah madaukakin sarki ya gaya mana istatihim hitanuhum yawma sabtihim shura'a wa yawma la yasbituna la tatihim kazalika nabluwahum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima tahizuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban shadidan qalu ma'zirata ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'ani su'i وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما أتوا أمانه عنه قلنا لهم كونوا كردة خاسئين. تبين أن آية يسوع سكي بيان أبن ديا أبوه مع أصحاب السبت كرشي الله يابا يسوع سكذبوا بروي كما كسكتتو. الله يابا النبي موسى عن الجمعة سكذب بمكان سوء صبر وي أصبر ني الله بيأيكي با توسي الله يابا موسى أصبر كسو يأيكي suka kiya suka sabi Allah ranar Asabar a wurin shi tarkifi Ubangiji madaukakin sarki ya halaka su. Haka addini annabi Musa ya saura har yau masu iko da Yahudanci cewa ranar Asabar ba sa aiki. Amma haka addini ya saura har Allah ya yi ko annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa alaihi salatu wassalam khilafa ya zo cewa shi ma an ba shi juma'a mutane shi suka kiya. Amma maganar da ya fi dacewa cikin bani Isra'ila ya zo shi sai ya zo ya iske su da Asabar sai kyale su kai. Bayan shi ne kuma da addini ya girma, addini ya zo shiga Turki yan Konstantiniya, sarakan suka zo suka yi sakiya sai suka bambanta nasu da na Yahudawa suka koma da nasu ranar Lahadi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi sahihi cewa an ba Yahudu ranar Juma'a sunki, an ba Nasara ranar Juma'a sunki, mu kuwa Allah ya ajiye mana ranar Juma'a. Wai Yahudu da Nasara sai sun fita kan mutukuna, mu muka zo karshe amma mu ne farko. Don wanda za shi Asabar shi ya wuce Juma'a tukuna balle da Lahadi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ranar Juma'a rana ne mai fadala. Amma ba za ka yi kiyasi a kan cewa Yahudu an mana shi aiki Asabar shi yasa kai ma ranar Juma'a ba za ka yi aiki ba. A ranar Juma'a rana ne da za ka shirya na zuwa masallaci a lokacin Juma'a matukan kana mazaunin gari lafiyayye ka lura ko. Amma bayan sallar Juma'a Allah ya halatta maka ka je ka yi aiki.
kamin lokacin da jumu'a za ta shigo Allah ya halatta maka ka yaki amma da zaman lokaci sallar jumu'a ya shigo zawalin ya riga ya baude to an harafta aiki idan udi ya salati min yawm al-jum'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay kaji ko ashe da safi ana yi kenan yanzu ne za ku bari saboda an yi kiran sallah zalikum hayrun lakum in kuntum ta'lamun sa'annan kuma fa idan ku yi salatu fattashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah an kai sallah kuma ku koma kawai kowa yake kama harkokin shi mun lura ko lura da wannan mutane sai su kiyasi cewa ai yahudu ba su aiki a sanar da sara ba su yi mun ma ranar jumma'a ba za mu yi ba a wannan musulunci bai zo ya hana muna ramin aiki ba laki ya zo ya nuna mana falalin jumma'a da kuma darajar da ke ciki da fifita mu da Allah madaukakin sarki ya yi wannan shine magana akan asibjidi ko sannan inda ba ji da sabtu wala da zina ktarafu fihi sabanin da suka yi ciki ba sun yi sabanin cewa asabar ko ladu bane laulara sabanin da aka ba su juma'a ne suka kiya suka zabi kansu wannan rana mun lura ko amma su duka yahudu sun dace cewa asabar ne ranar da ba su aiki wa inda rabbaka la yahkum bainahum yawmal qiyamah Allah shine zai hukunci a tsakanin su ranar tashin kiyama a tsakanin kowa da kowa ba inda rabbaka yaqdi bainahum inda rabbaka yafsiru bainahum haka zaka rinka ji ranar tashin kiyama Allah zai fayyace kowa Allah shi zai hukunci Allah shi zai sakayya bimana abinda mutum yake yi a rayuwar shi na duniya mai sakayyar shi ranar tashin kiyama shine ba Allah mai dauke sarki fi ma kanu fihi yaqtalifun a cikin sabanin da suke yi sai ayin gaba ya ce mana udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati hasana kira Allah madaukakin sarki yake yi ma wannan al'umma a harshen annabi Muhammad an ka ba shi umarni kalmar udu fi al'amari ne ka gane ko ana hazar ana share mishi harful illa to saboda shi shi aka tara an ta kai kai kira ila sabili rabbika zuwa ga hanyar nan na ubangijinka mun magana akan abin da yake hikima mun lura ko malumar tafsiri sun fassara kira da hikima shine kai kira da littafin Allah da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai su suka ce a hikima to shine sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da halaye shi da usulubu irin da da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam saboda Allah ya kira halaye manzo Allah na cikin gida shi da mata hikima wa zkurna ma yutla alaikum fi buyuti kunna min ayatin lahi alqur'ani kenan wal hikma kaji ko ku kula da abinda ake karantawa a cikin dakin ku na ayoyin Allah da hikima wani abu ne ayoyin Allah sai hikima fa shi ne halaye na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam saboda shi alqur'ani wurin da yawa kaji an kira ayoyi aka ce hikima shi malamai su ce shi ne sun nome ce sa a hanan ga udu ila sabbi rabbika bil hikmati duk wanda zai kira zuwa ga Allah ya zama yayi kira da irin usulu na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan al mawiza mun magana kan original lugan shi shine abzara sanar da mutum a gaya mai akwai fargaba ka ba ya kiyaye kaza ba ka ba ya fada amma usulubul qur'ani duk abin da zai zama na umarni a yi mai kyau ne akwai sakariya ko a bari akwai hukuma tsakanin a yi da a bari duka sunan shi wati wadau an da kun fa'alu ma yu a zuna bihi da aka karanta mana inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani kaga al'amuru ke nan ko wa ita yi bil qurba kaga amuru ne ko sannan wayyana ha wurin hali ke nan adil fasha wal munkar wal bagh shi ce ya izu ku yana muku wa'azi ka lura ko to ashe wa'azi yana shiga cikin ku yi kaza yana da kyau ku bar kaza mai da kyau تعبير القرآن كده مجانا يا مالية والبوهي التي الحسنة سنة وجادلهم بالتي هي أحسن جادلهم وبنجي يابار داما أي جائي يا رسول جيهم مجانا أكن آيوي مجادلات القرآن رسول كزو ورعني ديوا وسزول أمين يهوبا سيدي إيرو وانا غريكا وإنكم آي سورة الأنكبوت ولا تجادل آل الكتاب إلا بالتي هي أحسن نجاكم وجادلهم بالتي هي amma akwai wani wuri guda da aka ambaci mujadala ne amma ba a yaba ba ba a zargi ba sai dai ya amfani mu annabi mu al'umma annabi mu kan sami Allah kaulan lati tujadiluka ka gane ko fi zawjiha wa tashtaki ila Allah Allah yasma'u ta'awrakuma inna Allah
sami un basiya ita matan ausudin da ake shege ta haulata eh yayi mata zihari zihari ya addi a ka'idan jahiliya kamin addini annabi muhammadu ya bayyana saki ne kuma wanda ba komawa mutu ya ce na kwana baya kina kwaye bayan umma to yaro bude take nan al'amura ko sauran su biyu ne ba za su yi aure ba shi yasa da mijinta ya yi mata wannan to shi ta zo ta kai kara wurin annabi muhammadu manzo Allah shi mata hukunci da abin da aka saba a al'adance kai roko shi ta ce ya rasulullahi bai ce ya sake ni ba ya yi mini jihari ce ya rasulullahi shi ya aure ni na budurwa shi ne uban ƴaƴana in na kwashe su muka tafi yunwa ya dame su in na bar shi wurin su ya tozartar da su ya rasulullahi manzo Allah ya ce ni dai ina ganin kamar kin sako ce ya rasulullahi a duba jihari yayi bai ce ya yi saki ba ya rasulullahi to manzo Allah na mata magana ita kuma tana kai kukanta to ta tashi ta daga kai ta ce Allah madaukakin sarki kai ne bai ji kai ne bai gani kai ka fi kowa sanin halaye na to gaba ne shi jibril ya sauka da hukuncin jihari na suratul mujadala da cewa kar sami Allah kaulan da titu jadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u ta'awurakum inna Allah samiu basir allazina yuzayiruna min nisa'ihim thumma yaquluna inna kana fatalika kabata min qabli an tumasha azwa karshen hukunci aka kawo hukuncin jihari mai shiya ɗan tabawa ko ya azumi kwana uku ko ya shiya ɗaya kwana 60 ko ya shiya da miskinai ya shirko ba ta na Aisha radiyallahu ta'ala ta ce wallahi matan da ta zo tana magana da annabi Muhammad ina kusa da manzo Allah ba nisa da shi ba maganan da ita kishi da shi ke yi guda guda ke shiga kunni na ban understand na dai ga alamar damuwanta amma Allah na sama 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 ya ji wannan magana har ya sauka da aya Allah ruwa cewa Allah yana jin komai mun lura ko min babi mujadala idan ka lura wal mawqizati li hasana amma wajadiluhum billati shi bai ce hasanata ba kana ji alhalin jidali a nan kaga yi mishi tabiri da ta'nis billati eh shi aka ce ahsan saboda jidali a yadda ka'idar jidali yake yakan kawo amfani guda biyu ga musulmi na farko shi ne al'akhzu wa rabbi minan abin mashi ya baka proofin shi kai baka bashi naka su fadi dalilansu ku fadi naku su fadi nasu ku fadi naku ba shi an daga murya an tada jijiyan wuya an yi bace bace an yi zage zage ba wannan ba jidali ba ne shi yasa idan jidali bai zai zama a hasanu ba Allah ba bai yawa kaga wuwa zai ba wuce ta hasanu ko eh ai mai kyau ba zo da tabirin husna ba sannan wurin jidali ma haka nan aka zo da a hasan jidali ya zama shi ne jidali da halshi mafi kyau wato sai kowa ya duki ibara wanda ba zai husata dan uwan shi ba ya doki har lafazi wanda zai kwantar da hankali sa'annan kuma ya yi kokarin bayanin hujja da dalilan da yake rike da shi har kai kokari ka gamsu aka ce an kawo jidali shi ne karshe bayan an ce a yi wazi bil hikimati da wa'azi mai kyau sa'annan a yi jidali malamai suka ce jidali na ba musulmi amfani guda biyu tun da kana da gaskiya kana da hujja kana da dalili idan kuka yi jayayya da wanda bai da gaskiya alal akalla in kai iya gagamsar da shi zai zo musulunta ka gani musulunci sun kawo musulmi za su yi farici in ma bai musulunta ba to hujjar ka zai fi nashi karfi musulmi za su yi murna cewa yau kan jayayyar da aka yi muku kawai shi sa a kullum jidali idan ya zama da billati iya asar abu ne karbabbe a cikin addini annabi Muhammad mutum a kira ku da bai bisa kan wani mas'ala ba jahiliya ba ne amma ya zama da ba a tada jijiyan wuya babu kuma jefa miyagun maganganu domin wani in kana magana da shi bisa kan mas'ala sai ya jefa maka zagi don ya husata ka ya riga ya san da ka yi fushi ka lose control eh to da mai shi ya fara irin wannan shi ka close chapter shi kawai abinda zaka gaya mishi ne salamun alaikum la namtaki aljahili magana ya kare da du'a ya zama al-akhzu wa radd in dai na addini ne da kaga mutum ya sa zaki ko baji to shikenan shi ka kullu chapter shi domin bai zama jidal billati kiya ahsan ba wani lokaci kai da kanka baka kullu chapter shi ba ka zo kana fani abin da bai kamata ka fani ba don yanzu ya taba mutuncin ka yasa kana defend yanzu baka defend da addini Allah kuma da kai da shi lokacin shi dan yayi wasa da hankalinku Allah mu dauke sarki ya kiyaye inna rabbaka huwa alim biman dalla ubangijinka kai annabi muhammad shi ya san wanda ya bace
sai shi idan kun zama musulmi biyo bisa kan mas'ala ku kai sabani to batacce ne gaskiya wurin Allah yake kai ba kai kaje da shi matukan akwai dalili domin ka zo kana believe wani abu gaban ka kamar shi ne gaskiya amma wallahi in ka je gaba ka zo kaga kamar nono ashe jiya da muke taka kazan nan ashe akwai dalili akai in dai ka duki hankuli da sannu gaskiyan ka ya bayyana ko kuma kuskuren ka ya bayyana don shi ya kamata dukkan da mai da'ayi ya zama da yana tsari irin na Imam Shafi'i je na gaya muku magana shi ra'ayi na shi ne gaskiya a ji Imam Shafi'i ya ce amma yana yi wa yana kuskure ra'ayin opposition na kuma kuskure ne a gani na amma yana yi wa ya zama shi ne katare to duk lokacin da akwai yana yi wa cikin hankalinka to duk abin da ka kai gare shi za ka sassauta a ciki domin cikin hankalinka yana gani yana yi wa ya zama shi ne ba daidai ba wannan kuma shayayyen abu ne a wurin Imam Shafi'i sannan wa huwa alam bil mutadina Allah shi ya san al mutadina wanda suke shiryayyu duka dai jiya mun ji wayannan maganganu haka dai abin da ke gaban mu wai akabtum fa akibu bi misri ma ukitum bi idan kun tashi ranar gayya ku rama irin wanda aka yi muku wannan aya malamai sun ce madaniya ce ya sauka ne a gazuwatu madare a ya gazuwatu uhde yayin da aka kashe sayyidina hamza radiyallahu ta'ala anhu suka yi mishi musula ɗan kun san musula sun fi sun yanka hanci suka yanka kunnaye suka fasa tumbin suka fita koda wato in an kashe mutum a wurin yaƙi kuma kashe shi kurum bai ishe su ba sai sun zo sun facaccaka jikin gawan domin su walakanta kukushi to abin da suka yi ma Hamza kenan domin dukkan fansa abin da ya musu daga Badar kun lura ko an kawo soja hayi musamman washiyu ya zo ya tabu shi daga nisa ya jefa mishi abin gangama shi ya ceki bisa kan kirji shi ya zama mishi ajali ita Hindu mata Abu Sufyan ita ta shirya wannan tabaraka za ka shimfida shi aka fita kurmi aka kwalkwale ido aka yanka hanci aka fasa tumbin wailun ta bata ma annabi sallallahu alaihi wasallam rai kuma za ta ɗauki fansa bisa kan abin da aka yi da aka kare yakin gawayen lambace shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya bisa kan kabarin ya ga lokacin da ga sayyidina Hamza kwance kamar yadda Imam Hakim ya rawaita a cikin dalailin nubuwa haka kuma Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya rawaito wannan ruwaya manzo Allah da ya kalle shi sai ya ce wallahi in ba domin wai su ruwaya haka suka cika ruwayoyin in ba domin kar in barka na mumin daji su ci ramanka har a yi ta kuka bayanka kuma abin ya continue ya zama wani abu ba na na kyale kawai haka har da mumin daji su ce ya garin da Allah zai tattara ka duka baki daya da dawomi da kai amma in Allah ya ba ni iko bisa kan mutanen nan shi na kama daidai 70 na yi musu musula kamar yadda suka yi maka ya ce kai Hamza ka kasance mai matukan sada zumunci ka kasance mai yawan aikata alheri ka yi sha'ada Allah ya karbi sha'adarka kun san musulunta zai dina Hamza ya yi saboda kula da zumunci ya zama mishi sababi na musulunta yayin da aka bata ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su Abu Jahl suka zo suka daddaki musulmi manzo Allah na sallah kawo suka zo suka ture shi aka doko kayan tumbin rakun da shi shi da aka yanka aka diya bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya sujada wani ya zo ya doki kafa yana neman taka kai da aka ga yawo sai dina Hamza lokacin yana guru gankali da sai ya taso da hamayya da bace rai dan dan uwana zai ga wannan kuma ina nan da rai daga yau sai yau sai ya taso sai masallaci ya zo yake ga musulmi an ji ji ba wai su ci ga bazo Allah sai ya waye muku haka fike da shi Abuja ne ce ni sai me ya juya baya mali guda kawai ya male shi da bayan hannu sai da ya fadi ya fasa mishi da gaga wurin ya duba me yayi aka yi muku wannan kawai ya zo yana ibada shi yana sallah an ba ku kare shi da kayan shi ba wurin sai ya gushi ba ya ce wa ana ala dini akulu ma yakulu ni ma yau ma na shiga addini a dalilin wannan duk abin da yake fadi ni ma yau na fadi namijin da ya isa to bismillah ga ni sai gaban ku bai ma san me zai ce ya shiga musulunci ba kawai ya ce ana ala dini akulu ma yakulu ni ma yau na shiga addini shi
abinda yake fadi ni ma na fadi wanda ke case da liga ne sai to tun daga wannan musulmi suka fara samun sassauci albarkacin musulunta sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu shine sayyidu shuhada mazobi Allah ya roke sarki kara mishi daraja lahira wai saboda wannan aya da annabi yace sai yayi ma mutum 70 irin abinda aka yi mishi sai Allah yace da shi wa ila akabtum fa akibu bi misri ma ukibtum bi idan kun tashi ramawa daya kai mawa ku yi ma daya rama irin yadda aka yi ku ai mun lura ko wai su ba ga su rawai ta kamar yin ruwaya Imam Tirmidhi da Hakim da kuma ya rawaito shi daga Ubay ibn Ka'ab Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ya inganta kuma ta hanyar Hasan yace mutanen Ansar yayin da aka kashe mutanen Uhud daga cikin sahabban Annabi Muhammad yace ya Ansar kade an kashe daidai har 63 sa'annan cikin muhajiri ne kuma aka kashe guda 6 kawai ai mun gaya muku Uhud mutum 70 aka kashe mun lura ko to 64 duka cikin yan mutanen Madina ne mutanen Makka muhajiri da 6 kawai sun kai to shine suka ce wallahi duk lokacin da Allah zai ba mu nasara bisa kan wayannan harba to musulunan da suka yi dukkan wanda za mu kashe cikin su sai mu mishi fiye da wannan to shi ne Allah madaukakin sarki yayi sawa yace wa in akartum fa akibu bi misri ma ukibtum bi wato idan kun tashi ramuwa ku rama irin yadda aka yi muku malam yanzu idan mutum ya mare ka kana so ka rama irin shi yana yiwuwa ka iya kuwa kaya dan bidin ko karama bai kai mare ba ko ba haka ba ko karama ya fi mare wannan aya idan kuka lura ya ambaci ababa guda wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha sai Allah ya ce fa man afa wa aslah fa amruhu ila Allah innahu la yuhibbu zalimin idza arama mumuna abinda aka yi maka to arama irin wanda aka yi maka amma wanda ya rangwame ya yafi to sha'anin shi na wurin Allah amma Allah bai son alzalimai masu ketare iyaka shi yasa ka gani ramuwa daidai ko rangwame ko kuma ketare iyaka tsakanin karama daidai da kairar karama daidai irin da ya ko ba ka ba in karama bai kai ba kuma baka da kowane lada don ka riga karama in kuma wurin ramawar kai ya fi iyaka Allah ba ya kaunan ka ya wuce abinda aka yi maka Allah bai son ka ka shiga cikin azzalimai to shi dai me yake son ka yi to amma idan ka yafe kuma fa amruhu ila Allah in ka yafe shi a dukkan wurin Allah shi ne wanda zai saka maka mun lura ko to which means Allah bai son ayi me kenan bai son karama yanzu da mutum zai mare ka ka kiya ka ce sai ka rama sai aka baka can sai ka mare shi mare ka bai kai nashi ba baka da ladan komai ka lura in kan mare shi yafi wanda ya yi maka kana da laifi don ka ketare iyaka sai sa ka kyale Allah madaukakin sarki ya alƙawari zai baka lada wannan shi ne koyarwar addini Annabi Muhammad ba a ce akwai wani mutum mai hankali guda da zai ce musulunci yana great violence duniya ba na jin akwai mutum guda mai hankali wanda zai karanto wa'annan ayoyi ya ce wai addinin musulunci addinin tashi hankali addinin da ko ramawan ma bai so ka yi kuma Allah ya yi maka alkawari in ka yafe zai saka maka da babban lada ranar tashin kiyama wa in akabtum fa akibu bi misri ka gani ko in a ce abu misri shi ya zama irin shi tun da baka samu irin shi to bari domin bai kai shi ba ka cuci kuma ka rasa lada in ya fi shi kuma ka fara cikin azzalimai wala in sababtum amma idan kuka yi hankuri kuka kiramawa lahu khairul lisabiri sakamakon hankurin ku da za ku yi yana wurin Allah madaukakin sarki abinda Allah ya yi tanadi zai ba ku shine mafi alheri amma ga masu hakuri to sannan ubangiji ya ce wasbir kai hankuri ya kai Annabi Muhammad ko ba sa baruka ladan hankurin ka ba shi ga kowa illa billahi sai ga Allah madaukakin sarki wala tahzan alaihim kada ka yi bakin ciki a kansu wala taku fi daikin mimma yunkurun kar ka zanna
da damuwa da bacin rai a cikin kuncin zuciya shi yake kira adaik eh an kira shi an karanta shi da kasara min mayin kuruna daga makircin da suke maka mun yi tiran makirci da yawa mun lura ko ba irin makircin da basu yi ma annabi Muhammad na kullu kullu sharri lugan shi shine mutum ya boye ya shirya wani abin da zai cutar da kai eh to amma duka da aka shirya wa annabi Muhammad ya koma bisa kansu ne wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makiri wa iz yakuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhriju Allah yace wa yakuruna wa yakuru Allah wallahu khairul sanna mai magana kwanakin gabe da dai bai kan cewa duk mai makirci karshe wala bane shi zai fada wala yakul makaru sayyi illa bi alihi saboda shi makirci yana daga cikin mummunan abu Allah ya kiyaye mu kuma manzo Allah ya ce maka yi hakuri ladan hakuri ka yana wuri Allah kar kai bakin ciki kuma kar ka saura kana damuwa a cikin bacin rai wato mutum a tabi'ansa ta bashariya idan an bata mai rai zai bakin ciki shi yasa wannan umarni la tahzan na kar kai bakin ciki ba umarni ne kar bakin cikin ya kama ka sam-sam ba domin abin bakin ciki ne yana zuwa biduna ikhtiyar mun lura eh yanzu an ce mutum kar kai bakin ciki Allah ya kiyaye walillahi basarul ara da bitanka sai wani mota ya buge maka bayan lori kaga da ya yi tikannan ranka ya yi to kaga baka cewa an ce kai kan raina bata eh to shi sa bai ake rufi da kakkai baki ciki kakka saura cikin baki ciki kana damuwa a lokacin da abin ya riga ya faru ranka ya bata to kaka bari ya zince ka kai ta lissafin shi kai ta tunani shi ka kasa bacci ka je ka kwanta ka tashi ka ce dan ka ce no bata gano ka ko bai ba ya riga ya faru to je kenan kaddarallahu ma sha'a fa'al wanda shine abin da Allah ya shirya amma kai wallahi duba biga wallahi duba wallahi kuma kamin zafin rai da bakin ciki yana musa sakwakwalwa da tunani ya hana ka samun concentration cikin abin da bai kai ba ta to saboda shi Allah bai yi sarki sai hada al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da narewa a cikin bakin ciki sallallahu alaihi wasallam yake din bai furo wannan kasa Allah ta shirya maka wani sharri wani makirci wani ne kakka zanna cikin kunci fabu da amurika idarba bar ma Allah na barika wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu wanda ya dogara ga Allah Allah bai wuce sarki shine magani shi wa fabu da amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad fa wakahu Allah sayyiati ma makaru wa haka bi ali fir'auna su'ul azab yayin da aka shirya mai makirci aka ce ka kuwa san irin makirci da kaza da kaza da suke maka sai ya ce wa ufawwilu amri ila Allah na sallama labari na ba Allah inna Allah basirun bil ibad Allah yana ganin abin da bayi suke aikatawa saboda shi in ji Imam Hassan dan sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu Imam Ja'far as-Sadiq kai in ji Imam Ja'far as-Sadiq yace dukkan wanda yake da tahsis yake da hissi cewa ana kullu mai makirci ya yawo ta fani wa ufawwilu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad yace falini samitu Allah ba'dahu yaqulu fa wakahu Allah sayyiati ma makaru wa haka bi ali fir'auna su'a al-azab yace mutumin da abu ya dame shi na bacin rai yana jin bacin rai da bakin ciki a cikin zuciyar shi ya yawo ta fani la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin nace da sahibul hud annabi yunus alayhi salatu wassalam yace cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin Allah yace fastajabna lahu wa najaynahu min al-ghammi muka fidda shi cikin baki ciki kaji ko wa kazalika nunjil mu'minin haka dukkan masu imani su ba muke sirar da su yasa wanda abin baki ciki ya dame shi wannan shine azkar na nashi la ilaha illa anta yace wanda ke neman ƴaƴa zikirin shi rabbi la tafaddal wa anta khairul warisin Allah yace fastajabna lahu eh wa aslahna lahu zawja eh innahum kanu yusariquna wa hamna lahu yahya wa aslahna lahu zawja
da annabi zakariya alayhi salatu wa salam yake neman ƴaƴa sai ya ce wa rabbi la tazarni fardan wa anta hayrul warisin rabbi la tazarni fardan wa anta hayrul warisin Allah ce sai muka karga abuwan shi muka bashi da yaya muka gyara mishi matan shi bayan da ba ta da aiwuwa ba mu possibility aiwuwa amma Allah ya kawo mata aiwuwa to shikenan maganin makirci kenan kuma maganin bakin ciki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ولا تقف إليك مما يقرب إن الله مع الذين اتقوا الله يرى تاريدا وإن دسوك جسره ماشي نفيل بعدي سن جسره إيه؟ والذين هم مكسنون على الاستمرار وإن دسوك سوما سكو تتعوالي سورون سور يا سن جي كلا جيدي كيو أما وإن كيو تتعوالي على الاستمرار سن كنتينيو سن مكسنين سكان سبا الله su musulmai ne tsakanin su da bayin Allah ka lura da yadda lugan ya zo inna allaha ma'al ladina taqaw Allah na tare da wanda suka ji tsoron shi ba wanda ke ji tsoron shi ba ka lura eh amma wurin ihsani wal ladina hum muksinun wajen da fi'ili wanga da ismi eh idan ya zo da ismi ya fi karfi sa'annan muksinun kuma alal istimrar continuous wanda kullun suna cikin kyautatawa mun fi ran ihsani tsakaninka da Allah da ihsani tsakaninka da bayin Allah mun fi ran shi wannan da shine an ta'budu Allaha ka annaka tara na farko a alam maratib da ya kamata kenan ka bauta wa Allah a kana gane shi idan baka kai wannan masai ba ka bauta mishi fa innahu yaraka a shi yana gani ka wanda shine a alam maratib a cikin addini annabi Muhammadu nan tashi da Islam shi aje iman shi aje ihsan in ka zama mai ihsani tsakaninka da Allah mai ihsani tsakaninka da bayin Allah shi a ce da kai muksini ku zo mai karatu ne tukuna yana da kyau mai karatu ne da kyau musulunci martaba guda uku ne islam iman ihsan hadisin jibril ya tabbatar da wannan an zo an tambayi manzo Allah ne bayani duka mun lura isa ba wani mai gadda ba مراتب الإسلام يلا دوكيش كما هكا التوبة والإسكامة والتقوى السرق والإخلاص والطمانينة مراتب الإيمان كنا مراتب الإسلام كما مراقبة مشاهدة معرفة أنتو مرتبة قدامكم كومو ندين يلا دوكو ملو ركو متو يلا سوى يسمى مسلمي يعني ما تهزم يا توبة shi ne matakin farko shi ne abinda muka karanta cikin alali abuwar bayan jibu alal mukallif ta siyu imanihi kaza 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 wa an ya tuba ila Allahi wa shurutun tawbati kana ji da kyau sannan istikama istikama shi ne kai kokarin tsayawa daidai cikin abinda aka shekali da abinda aka hana ka ko san hujjar tuba a yi ai ba shi wata kawo dalilan tuba ba ko tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna istikama inda lazina kanu rabbunallahu التوبه والاستقامه مرتبه الاولى شيء التقوى اذا mutum ya tuba sakanin shi da Allah tuba na gaskiya to kaga ya samu istikama shi da kansa in mutum ya samu istikama ya bar laifi ya yi kokarin yin abin da aka ce yayi ya guji abin da to abin da ke zuwa na uku shine takwa shine tsoron Allah sai ya fara sauka a cikin zuciya idan tsoron Allah ya sauka zuciyar mutum wannan tsoron Allah zai duka ka daga Islam ya kai ka cikin martabar imani ka lura da kyau to da ya doke ka daga takwa din nan sai ka ga an samu mutum ya zama sadiku mai gaskiya ya zama asiri in mutum ya zama mai gaskiya cikin sha'anin shi sai ka ga ya zama mai gaskiya tsakanin shi da Allah sai samu ikhlasi lokacin duk wani abin da yake yi zai yi ne tsakanin shi da Allah to da mutum ya zama ga gaskiya ga ikhlasi bayan martaba guda uku to sai ka ga tumani da ya zo sai Allah ya kawo mishi nasuwa a cikin zuciya to da ya samu wannan nasuwa a cikin zuciyar nan wanda ya ayyatu wa nafsul mutmainna irji ila rabbiki maza ki koma wurin ubangijinki to da ta koma wurin Allah to dama ta koma wurin shi me za ta gani ba ta kallon kowa shi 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 sa kasancewar tumanina ya zo shi zai ja mutum ya kai shi martaba ta karshe shi ne ihsan martaban ihsan ne ko da an hau na farko shi ne muraqaba ko ina mutum yake sai yana gani Allah na gane shi kamar firan da aka gaya mana sakarin jiya da yaron da aka ce su je su yanka kaji
kowa ya goye shi da Allah bai gane shi duk suka yanka yaro guda ya zo ce shi ko ina ya sai yana gani Allah yana mai to ka gani wannan yaro ya san Allah sani da kwarai kuwa to ka gani an samu baraka ba kenan idan an wuce wurin shi a samu shahara ya zama da kai gashi kamar gashi kana gane shi kamar yadda annabi ya ce ka annaka tarawo to daga wannan wuri shi a samu ma'arifa shi ne kololuwa wanda mutum ya je wannan shi a ce alwani ga arifu billahi wani shi masani Allah ne ka lura da baratin nan to in mutum yana so ya hau wayannan ababa sai ya fara da tuba ya zo da istikama ya samu takwa ya doki ihlas ya doki sirik ya doki ihlasi sannan ya samu tumanina abin yana canji kanshi ne automatic ka tambayi ba shi ya sa ya sa drive giyar da kanshi shi shi sake ba in mutum ya tuba da kyau istikama na zuwa ne amma ka gani yana yi haka ana faduwa da tuban ne ba a gyara ba isa automatic giya ne da kanshi ne abin yake daukan mutum zai je kai shi wurin nan to har ka zo bawon Allah Allah ya ce maka kai muksini to ka samu ihsanin nan to ka gani nan ga an ambaci martaba na uku na islam a tsakanin su akwai martaban imani aka kai ka zuwa kololuwa saboda kai ka saura wurin nan inna allaha ma'al ladzina taqaw Allah na tare da waɗanda suka ji tsoron shi ba su sai a wurin ba wal ladzina hum muksinun suka zama muksinai masu kyautatawa amma da ka hau wurin nan shine kake samun imanin da dan wanka na so kana so zuciyarka na so a fara bashi tukuna kai wannan shike ne isali kai da mutane kenan musulunci martaban farko wanda muka yi magana guda uku ku concentrate da abin da ke fadi amma da kan gaba ta yanzu daraja nawa da fadi daraja uku da me al-islam al-iman al-isha ko islam kuma na ce da daraja nawa uku iman kuma yana da nawa isha kuma yana da nawa okay yanzu mutum in yana son ya san shi musulmi ne sosai musulmi zalla ba mu'mini ba tukuna tsakanin shi da Allah bayan ya tuba ya samu istikama ya samu takwa eh to wannan shi zai gyara tsakanin zaman shi da sauran mutane manzo Allah ya nuna mana musulmi المسلم من سليم المسلمون من لسانه ويده تدوم مسلمين دفع وشي مسلميني أما إذا تدوم مسلمين دفع كيشي كورا همشي إلا فريديني سلم ديكي سلم با تاسيري جيكتا سلم بيدي تاسيري دومين إذا سلم با تاسيري إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله akbar wallahu ya lam ba tasnawu to mutumin da sallar shi bata hada shi almasha wa munkari ba idan ba gina sallah ba ta tasiri domin aiki ta ne ta yi shi yasa in ka zo musulmi tsakanin ka da Allah abinda mu za mu gani shine me shi ya kubuta gaban sharrin baki ka da kuma sharrin hannu ka san hannu da baki su suka fi sharri da komai a cikin mutum duka in za a cuce ka daga hannu shi baki ka lura ko to in mutum ya zama haka sannan shi da mutane shi bai cutar su bai komi shi musulmi ne tukuna in giyar ta canji ta kai shi masarin isirik da ikhlas da tumanina to imani zai zo kenan idan imani ta zamna shi ya zama yana so madan uwan shi abin da yake so ma kanshi la yumil ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi amma ka ga na farko kai musulmi shi musulmi kafi son kanka da shi inda ne za a rama kafi son ka doki amma dai kai baka cuce shi da baki wala hannu kai musulmi ne kana ji da kyau na biyu yanzu yadda kake son ka samu haka kake so ya samu yadda in ya ji daɗi za ka ji daɗi haka ka in ya samu baƙin ciki za ka yi baƙin ciki to lokacin ka samu imani kenan ka lura amma in an je sama to lokacin da in abu ya same shi na bacin rai kai ka fi shi damuwa in ya samu alheri ka fi shi jin daɗi yana nema kana nema ka ce Allah ya kasa ya riga ni samu to lokacin nan isa ne ya zo kenan wannan shi ne bidda ke nema hankalin mutum ya je aje wannan shi ne magana dangane da wannan aya na sabon kan isa ne nan tamu ya kare ya fi haka mun karanta wa in akartum fa akilu bi misli ma ukitum bihi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin lawa khairul lisabirin in kun yi hakuri shine alheri ga masu hakuri me ake nufi da shine alheri ga masu hakuri hakuri
dukkan shi ay yene saboda shi a cikin ahsa ba na ji wa hadisi kana ji da kyau saboda rashin ingancin shi an ce hankuri shine nisbul iman shine rabin imani domin imani ya zama daram ka rabu da abinda aka hana ka ba ka iya barin abinda aka hana ka kuwa idan ba ka da hankuri na gaya muku lokaci shine mai habsun nafsi mutum ya kama kanshi ya sa shi cikin keji ya sa su zuciya ka cikin keji yadda bai da freedom da zai ta yawo to shi ake kira hakuri jazai daga Allah sura nan kamar haka na farko mutum ya sani cewa Allah madaukakin sarki ya yi masu hankuri alkawarin baniya inna Allah ma'asabili Allah madaukakin sarki ce ya yi wa lazina amalu stalino bis sabri wassala inna Allah ma'asabili Allah wani yana tare da kai da wanda ke tare da Allah ya yi mai ku sani ku ji daɗin hankuri lokacin da annabi Muhammad ya bi ta hijira sai ya sai na buka suka ji suka buye a cikin garo sau Qurayshawa sun bi tattaki sun bi baya har sun kai bakin kogo har sai da Abubakar ya gano su yana gani kafafun su ya ce ya Rasulullahi law nazara ahadun ta qadamai la ra'ana da dai ya ce duba ya duku sai duba karkashin kafar shi ya Rasulullahi da ya ga mu mun ga ba annabi ce la tahzan inna Allaha ma'ana kakkaba tare Allah yana tare da mu isa wanda Allah ke tare da shi cikin kowane abu ya yi mai to a kun kana so Allah ya zama tare da kai ka yi kokari ka ja hakuri ka sa cikin ranka ka zama mai hakuri babban aiki daga cikin abin da hakuri ke jawo wa mutum yana jawo mishi baiyatullahi ubangiji ya zama yana tare da shi na biyu annasru min indillahi idan mutum na da hakuri ya yi hakuri bisa kan kowane irin abu Allah kan kawo mishi nasara rabbana afrid alaina sabra wa sabbit aqdamana wa ansurna ala alqawmi alkafiri mutane annabi Musa da fir'auna suka yi imani da Musa fir'auna ya ce law katti anna aydihim wa arjulahum min khilaf summa law usallibannahum abin ya kai su inda suka kai suka ce mu dai mu riga mun imani sai dai kai abin da za ka yi ce to ga abin da zai musu na yi musu haka kace rabbana afrika alaina sabra ko sabbi ta kada bala Allah hakuri muke so ka zubo mana shi yasa ana bukatar mutum ya tauro kun Allah ya bashi wani abu bayan hakuri yana kawo mutum nasara daga Allah mai mulkin sarki na uku himayatullahi ta'ala lil abdi idan mutum ya zama wani mai hakuri to Allah mai mulkin sarki zai bashi kariya wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a Allah yana gaya wa annabi Muhammad idan kuka yi hakuri kuka ji tsoron Allah kai din da suke yi ba zai cuce ku da komai ba saboda Allah yana ba ku kariya al-madadu min Allah shine kara samun daukaka da ci gaba daga Allah da duke saki Allah ya ce bala'in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati munzili Allah madaukakin sarki ya ce idan kuka yi hakuri kuka ji tsoron Allah nan take Allah zai kawo muku taimako madadi daga gare shi ba sai ya saukar da mala'iku su yi muku kariya in kuka yi hakuri akwai falahi shine samun babbar rabo ranar tashin kiyama ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun ku yi hakuri ku dage a cikin hakuri ku zamna zama ribati ku ji tsoron Allah Allah madaukakin sarki ya yi muku alkawari samu nasara ubangiji madaukakin sarki ya ce walakad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu kayyata kada ake yi ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hakuri an yi ma annabawa kamin kai fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu an cuce su da zaki da buku har da cikin zuwa wanda kashi Allah ya ce mai hatta atahun nasuruna har sai da nasara daga gare mu yazo kuma wannan abu ba zai sake ba hal abada wala mubaddila li kalimatillah
wannan ba zai sake ba duk lokacin da abin ta taso kai kai haka to ka san kaman taimakon nasaran Allah nan tana zuwa gare ka babu shakka hakuri kawai za ka yi al-wafati ala al-islam idan mutum yayi hakuri ubangiji madaukakin sarki yana mishi wani madadi wanda zai sa ya mutu bisa kan musulunci wa ma tabkimu billa illa an amanna bi ayati rabbina lamma anfa rabbana afrig alaina sabra wa tawaffana muslimin Allah madaukakin sarki muna roƙonka ka zubo mana da hakuri ka kashe mu muna musulmi sun zo suna masu siri kan barance sun zama shahidai bisa hakuri yakan kawo mutum ya mutu da imani taurisul ard Allah madaukakin sarki yana gadan mu ba hakurta duniyar nan wa awrasnal kawm allazina kanu yustad'afuna masharik al-ard wa magariba allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa kawmuhu wa ma kanu kaji ai wa awrasnal kawm allazina kanu yustad'afuna da su ake walakanta fil ard duniya magariba masharika wa magariba allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika ala bani isra'ila Allah ya ce mai bima sabaru sa'annan yana kawo maka a halakar da makiya wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa kawmuhu wa ma kanu ya'rishun hakuri yana jawo mutum gafara da babban lada illa allazina sabaru wa amilu salihat ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir wa'inda suka yi hakuri suka yi aikin kirki Allah ya musu tarihin wani irin gafara da lada wanda yake mai girma husnul akiba kyakkyawan karshe Allah sa mu shi kada imani Allah sa karshe mu yayi kyau hakuri yana jawo shi tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala kaumuka min qabli hadha fasbir innal akibata lil muttaqin fasbir innal akibata ya hakuri karshe na masu tsoro Allah ne saboda shi hakuri yana kawo mutum husnul akiba sa'annan al-qur'ani yana cewa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma ukumud dar kyakkyawan mazauni a gidan aljanna hakuri Allah madaukakin sarki yana kawo shi sa'annan wannan abu kuma yakan jawo mutum ya jefa shi cikin ihsani fasbir fa inna allaha la yuhibbu ajral muksini Allah madaukakin sarki baya tozartar da ladan waɗanda suke kai sa'annan rida min Allah ta'ala samun yarda daga Allah madaukakin sarki hankuri yana kawo shi fasbir ala ma yaqulu kana ji wasabbih bihamdi rabbika qabla tuluhi shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana al-layl fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda farqun umarnin da ke ciki isbir ala ma yaqulu ya hankuri akan abin da suke fadi wasabbih bihamdi rabbika kai tasbihin ubangijinka duk bacin da zasu fadi kai kai zikiri kamar yadda surar da muka kare wancan suratul hijri fasabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wa abudu rabbaka wa laqad na'lamu annaka yadiku sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika mun sa abin da suke fadi yana bata maka rai to amma maganin shi shine yin tasbihi kamar yadda ya fadi na fasabbih bihamdi rabbika qabla tuluhi shamsi da safi kenan mutum ya zama yana da lokacin ambaton Allah kamin rana ya fito wa qabla ghurubiha kuma kamin rana ya fadi bayan la'asar kan rana ya fadi ya zama mutum na da lokaci na musamman na ambaton Allah wa min ana al-layl kuma haka in ka samu dama a cikin dare fasabbih kai ma ubangiji tasbihi wa atraf an-nahari har ma da rana cikin kowane lokaci me zai jawo maka da Allah ka tarda wannan abu da Allah Qur'ani ne ta'kiki ne in ka bayi haka zai kai ka zuwa ga samu yaddan Allah madaukakin sarki hankuri shike kawo malaiku suna gaida mutum duniya kamar ranar tashin kiyama ulaika yajzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama saboda me suka yi saboda hankurin da suka yi sa'annan wadaru al-imamatu fi din hankuri yakan sa mutum ya zama jagora a cikin addini wajen Allah minhum a'immatan
يهدون بأمرنا لما سبق كان سونكا تي شوغابانشي الدين تي كان كوري جاكا جون شوغابا نا الدين هم كوري يلا جاوش سأمنا إناية من الله تعالى هي أيوة سامو كاريا لك الله من ربك سركي واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا kai hakuri da hukuncin da ubangijin ka ya zartar da abin da ya faru kai annabi Muhammad kana kan kulawar mu ba ido mu ba eh to yanzu aka nace ka saba abin ga ido me nake me alaji nace saba abin ga ido me nake me ka kula da shi amma ba nace saba ido yana mini ka juya kai ta kallon shi ba ko ba haka ba sai safa indaka bi a yi da ba wai kana kan idanuwan mu ba magana ya rabaniya kana karkashin kulawa da Allah madaukaki sarki sa'an nan hakuri yana cikin da sababi na fitar mutum cikin kasara wata wasau bil haqqi wata wasau ya zo daga ina ne wal hasil inna lil insana lafi husr wallahi abin sun fi haka amma dai cikin yawo na qur'ani abinda ne da zaka ke eh wannan bazara ga yana yawa isa wannan ya ishe ku kusan kaman hankuri yana bukatan abubuwa wa'inda suke in ka san sababin ka da irin darajar da zai baka ga me ya kamata a kamata ka yi hankuri ka duba irin matsayin ka da zaka samu in ka yi hankuri ababen da aka yi ta lissafin ka zaka samu kulawar Allah zaka samu kariya Allah zaka samu kiyayewar shi zaka samu taimako zai baka kyakkyawan sakayya bayan ku za su ta gaishe ka za a yi me ya kamata ka yi ya kamata ka yi hakuri ku sani yana daga cikin abin da ke jawo mutum ya zama mai hakuri shi ne ya tuna me aka yi maka ya sa kai mushi kake hakuri an bata maka ai maka laifi ko ba ka ba so nawa kai ma Allah laifi Sono ke malla di fi? Biwa. Kana son shi ya kure ya fi? Eh? Kana son shi ya kure ya fi? Amma kai baka son kai ka kure ka ya fi? Mutum ya sani, duk wani abin da zai same shi na bacin rai a nan duniya. Wa ma asabukum min musibatin falimma kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk wani abin da kuka yi na bacin rai daga laifin da kuka yi ne, Allah yana yafi da yawa. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها عند متون كو لافي يي yanzu ga Allah ya kama shi farashi kai da ba ko mutum guda da zai sauran duniya sai sa ana yi ma Allah yana yin me sai sa mai maka kai kuma kai me sa'an nan ka sani cewa duk wani abin da yayi ba ta maka rai wata lafi ne ka aikata Allah yana nufin ya kankare maka da wannan sai ya jarabce ka da abin da zai ba ta maka rai kisa idan abin ya bata maka rai ko ma baya ka duba kai makanka lissafi ya zo ka duba ka gyara wannan wuri Allah madauki sarki ya saka mu yawan mu da alheri daga cikin su mutum ya jaddada kaddara cewa haka Allah madauki sarki ya kaddara abin ga ya same ni sa'an nan mutum ya rinka tuna cewa Allah madauki sarki zai ba da lada mai girma idan mutum ya yi hakuri da kaulihi wasbiru wa asbiru ma sabaruka illa billah abinda da yana na zama bi shikan wannan wai kenan na hudu shine mutum ya zama in yana yin rangwame kana yafewa yana kawo salamatul kalbi lafiyar zuciya kun sani lahira ko in an je zuciyarka da kuncin wala ba akwai problem eh saboda wata rana ne Allah ya ce yawma la yanfa'u malu wala illa man atallaha bi kalbin salim shi yasa rangwami da yafewa yana kawo salamatul kalbi yana bar zuciya ta samu lafiya ta warke kar ka je lahira kana jin nukura da bashi a bisa kan wani in ba haka ba akwai problem domin ba wani za'ana ma fi su dole in din gilmin ya zo ba za ka yi aljanna ba shi yasa in ka tafi lahira zuciyarka lafiya da kowa kai ne ka riga ka gama futawa sa'an mutum ya tura kuma buwaya da karanci daga Allah madaukaki sarki annabi Muhammad ya ce karanci da rangwame bai kara ma bawa komai ma zada Allah li abdin min afwin illa izza
duk bawon da ke rangwami yana yafewa to ba abinda abin ke kara mishi sai buwaya ne daukaka inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'annan na shida aljaza'u min jinsil amal shine aiki da sakayya irin ta kana so a yafe kai ma sai ka yafe Allah madaukakin sarki yace inna Allah ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum wallahu ghafurur rahim kan ayat surah an-nur wala ya'tari ulil fadli minkum wasa'a an yutu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfu ya inda sayyidina Abubakar ya rance ba zai ma mistau komai ba kuma daga yau Allah madaukakin sarki yace ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum shin ko ba ku so Allah ya yafe muku idan ku na so Allah ya yafe muku to wal yafu wal yasfu ku ko yafe ku yi rangwami idan so Allah kuma ya yi ku ban yi Allah kuma ya yafe muku sa'an nan rangwami yana daga cikin sifa da annabi Muhammad mutum ya zama yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rangwami ba a taba bata ma manzon Allah aka bata ma annabi don an bata ma shi ya sa ya mushi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam indai kaga ya ba ta rai an taba addinin Allah ne amma ko aka ga wai dun an taba shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ba a gani mushi a gari a fuskar sa je mun ga ya muku irin ababan da aka yi mushi na bauta iri akwai wanda yake bacci rana arabawan kawai jahilai suka fito bayan gari suka zo manzo Allah manzo mu samu da mawaka yana bacci ku yi sallu sai suka tashi suna rawar bayan gidan shi ta takoro ya muhammadu ukhruj ilayna wansu Allah da kanshi da ya fushi amma ya bashi hankali ya ce inna allazina yanaduna ka min warai al-hujurati aktharuhum la yaqiluna walau annahum sabaru hatta taharuja ilayhim lakana hayran lahum Allah da kansa ya yi mishi fada amma manzo Allah da ya fito bai ba ta rai ba bai wuce da su ba bal ya duba gari gudan su ya yayyage wayansu ya yi sawa ga sahabbai aka taimake su da kayan sadaka aka ba su alheri dukkan su suka musulunta wanda suka zo su jayayya da annabi Muhammad shi sa mutum ya zama mai tahassi da koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin rubuce duk lokacin da aka cuce ka saboda Allah a cikin wani abin da kace a yi mai kyau ko kace a hana a bari maki mara kyau to ka yi hakuri Allah madaukakin sarki shine mai sakayya zai saka maka hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kana lillahi talfuhu kana lillahi khalfuhu to abin da saboda Allah aka bata maka to Allah shi zai bai maka wannan abu to wajen ga ababa duka shine mutum ya kamata yayi ta turawa in ya so ya gyara zaman shi ya kuma lura da irin wayannan ababa babba da kankani a cikin abin da dai muka iya muka fadi dangane da irin wannan akwai su dai da yawa da yawa da yawa da abin yake jawo ma mutum ya yi hakuri Allah madaukake sarki ka zamo mai rangwami mai yafewa ubangiji zai baka tasiri da yawa wannan dai shi ne ya gurgurin abin da dai ya zan gaya muku dangane da wannan sura da muka zo karshen shi suratu an-nahl muna roƙon Allah madaukake sarki duk abin da muka karanta shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi Allah ku ne sarki ya bawo iko mai aiki da shi ubangiji Allah ya sa shi cikin mizanin aikin ranar tashi kiyama Allah ku ne sarki ya sa wannan abu da muka karanta na wayannan surori ya zama mana sababi na shiga aljanna kar ya zama mana musiba domin musiba ne kafari baka yi aiki da shi ba musiba ne an fadi kaji baka yi aiki da shi ba ilmun la yanfa kenan saboda shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu yana addu'a yana roƙon Allah ubangiji ya kare shi da barin ilmun la yanfa ilmin da bai da amfani shi ne ka koyi ka sani amma bai amfani ka ba ya zama maka hukuma lahira Allah ya kiyaye an fada kaji amma bai amfani ka ba ya zama maka hukuma lahira Allah ya yi sarki ya kiyaye idan muka lura da munasaba na wannan sura da ya cika
da waccan sura da muka fita wa lakad na'lamu annaka yajibu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa a'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin wannan sura kuma bai zo kare wa idan akabtum fa'aqibu bimithli ma ukibtum bihi wa la in sabartum lahu khairun lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wa la ta'zan alayhim wa la takun fi dayqin mimma yadhkurun inna allaha ma'al ladhina takaw wal ladhina hum muksinun za ku ga alqur'ani sura bin bayan juna ne suran nan na tare da wannan wannan ba na tare da wannan haka suke tafiya abinda zai fita nan shi zai shige ba wanda zai fita nan shi zai shige ba to wannan sura da muka karanta shi ne gurgurun abinda Allah ya sani mini zan iya gaya muku hadha billahi tawfiq wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima kaseera kaseera wannan juz'i mun kulo sun shi ne gaban mu akwai suratul isra'i ko za mu fara ko lokaci ta mu ya shiga ba za mu fara isra'i ba muna da minis ko ba haka ba ko dai ya ci ba ya ci ba ta muje mukaranta mukaddima suratul isra'i in ya so sai mu abin nan ko to amma ban gara gun bayi kai mutum ya kai izifi da kowane izifi ana kai sadaka masallaci ana ba yan karatu sai ba gara gun ba ka so shi ko ta zo da izifi izifi nawa kenan muka yi ga to za mu doki sabon peji na shi wannan bawan Allah da muka ajiye ta fi sa gaba ya zama shi ne dastur tafsirin munir shekarun kwanakin bayan ga Allah ya mishi rasuwa imamu zuhaili Allah ya saka mishi da alheri akan gudunmuwa da ya kaddamar ma wannan al'umma na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan yaki da hidima da ya yi ga musulunci ya rubuta mana da littattafai gaya masu kuma kayatarwa kwarai da ya koma ga Allah bai jima ba in ka karanta littattafan shi sai ka gani ya sauwake maka wajen suwa a hali da yawa wanda a da sai ka karanta littattafai da yawa tukuna ka iya ka sabo wayannan masaloli ka lura ko kuma abin da ya bani sha'awa da littafin nan nashi in ya baka ishara cewa fikihun kaza kaza ne fikihun kaza kaza ne in ka samu lokaci ka je cikin littattafan su za ka rika samun magana kamar yadda ya faɗe su so bayan wayan su littattafai sai ka gani mai shi ya ce malikawa sun ce haka in ka koma cikin littattafan malikawa sai ka je ka ga opposite side totally balle dai sababbin buksu da ake wallafawa yanzu da yake binciken harayi kan net ne kawai a buga a doko ya doko masatar shi da ya ga dama kawai sai ya zo ya fadi maganganu ya ce haka ya ce haka ya ce haka in ka je gaba ka je gaba sai ka zo karatar da sabani da yawa ya bari yanzu ne malam ba ko wani buku za ka doke ce maka malikawa sun ce zama malikawa sun ce ba ba sai za ku lokar da gani ana tani ke sababbin da tattabai kwanaki da wani ya yi komai da wani mutum kaga sabon littafi a rubuta menene yake cewa wai kitabul fiqh fi dawri kitab wa sunna wai karka damu mazahib al arba an ba rubuta su fi dawri fi dawri tawrat wa injil ba su ma da kitab da sunna su ga rubuta wai dan mazahibi su ba da at-tawrat ko injil su ga rubuta kaga da ko to gaban mu akwai suratul isra'i suratul isra'i makkiya ce a makka ta sauka ita suratul isra'i mun lura Allah bada wani sarki a cikin hikimarsa ya kaddara wannan sura ta sauka ne da sababi ta gaskata annabi Muhammad to amma dai ga mukaddimin malam bismillahirrahmanirrahim suratul isra'i makiyatu yace wa hiya mi'atun wa ihda ashara aya tana da ayoyi 111 amma mutanen kufa su suna cewa ayoyinta 100 da nawa ne aisha su suna cewa nawa
dari dogu ba dede sunna fi dogu da mallura an tabbace ta suratul isra'i saboda ta fara da subhanallazi asra bi 'abdihi yana daga cikin sunna da ke ta suratul subhana don Allah ce da ita an fita ce subhanallazi mallura yana daga cikin sunna da ke ta suratul bani isra'ila saboda wani su hadisai da suka ambaci surar da cewa suratul bani isra'ila dan gaba da yace sunya suratul isra'i bi iftitahiha bi mu'jizati isra'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam an ce da ita suratul isra'i saboda ta fara da ba da labarin mu'jizan annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam min makkata ila al-madinati daga garin nan da makka zuwa madina abu tashi ba ce min makka ta kuma ka kare ni kuma ka san min arku ne ne eh to me sa rashin makka ta kuma ka kare ni saboda isku la yansa hin sarifu jazakallahu khairan mun lura ko isa ba ka tawo min ka min makka ta kenan ko to min makka ta laylan wanda tafiyar nan an yi shi cikin dare ne kuwa kamar su biya ta aidan suratul bani isra'il kamar yadda ake ce da ita suratul bani isra'il li iradiha qissata saboda ta kawo kissan nan na kore bani isra'ila fil ardi a makkata marratain wanda za a yi magana shi su biyu bi sababi fasadihim saboda barnan da suke yi wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratain wa la ta'lunna uluwan kabira mallan yace fadluha falalan wannan sura akhraj ahmad wa tirmizi wa nisa'i imam ahmad da imam tirmizi sun rawaici hadisi da imam nisa'i wa kairu da wa'ansu cikin malamai an aisha radiyallahu anha sun karbo labari daga nana aisha radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم سوى النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يقرأ كل ليلة بني إسرائيل والزمر قوة داري النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا كانت بني إسرائيل والزمر شيئة تأم بتيجي دولاب بني إسرائيل مل لكو لكم سورة الزمر أقوة داري الله نبي وكيسركي ينا annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan sura wa akhraj al-buhari wa ibn bardawi an ibn mas'ud imam buhari da kuma ibn bardawi sun rawaici riwaya daga ibn mas'ud annahu kana fi bani isra'ila ya ce dangane da surar da ake ce da ita bani isra'ila ai hadhihi sura shine surar da ke gaban mu ga wal kafi wal maryam wa ta'a wal anbiya هن من الإطراق الأول وهن من تلادي فيما وإن سروري سنة دقشكين سورة لكن دسوك سوكتا تن دقا فارق فارق مسلين تن تن أنا مكة جيلا سنة سنة دقشكين سروري دنين كيائي سكما تن دقا فارق فارق شي عبد الله ابن مسؤولي amma an kawo shi ne yayi hidima gidan manzon Allah bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya komo Madina amma yawan karanta su da annabi ke yi ya sa ya haddace su mun lura ko amma ta mun da suka sauka ko shi bai lazanci annabi Muhammad ba don wa'annan surori da ya ambace su surori Makka ne to sannan ba da yace munasabatuha lima qablaha abinda take da shi tsakaninta da kuma suran da muka wuce malam yace yadhharu wajhu al-irtibat bi surati an-nahl min iddati nawahi zaka gani tana dacewa da suratul nahl daga gurare daban-daban inna hu ta'ala ba'da an kana fi akhir an-nahl inna ma jubilati sabtu ala alladhina ikhtalafu fi ayat da muka karanta na ashabu sittin Allah madaukakin sarki da yayi wannan magana ya kare surar da abatun wani bangare cikin tabi'a bani isra'ila shi yasa wannan sura kuma sai zai shiga yayi maganar bani isra'ila
فسر في هذه السورة الشريعة أهل السبت وشأنه سنة يهودا وذكر جميع ما شرعه لهم ومن يجي يفرد بيان شرع أصحاب السبت سأنكم بيان دكا أبابا wanda aka shar'anta musu a cikin at-taura an kawo shi cikin wannan sura fa kad akhraja ibn jarir an ibn abbas radiyallahu anhuma ibn jarir ya kawo ruwaya daga abdullah ibn abbas Allah ya yarda da su annahu kala ya ce inna at-taurata kulluha fi 15 aya min surati bani isra'il wanda duka yana nuna maka suratul isra'il ana ce mata surar me suratu bani isra'ila kuma don sahabbai da yawa suna kiran su haka cewa at-taura duka suna cikin aya guda biyar ne da Allah ya rubuta a cikin wannan sura malam yace bada an amara Allah nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bisabri ala al-adl mushrikina fi khitab suratu an-nahl bayan Allah ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya hakuri a karkashin karshen suratu an-nahl بالنسبة إلى التكذيب والسحر والشعر دا أكي دن بنسبته دا أكي دن على شيء النبي محمد جوا كريائكي شيء سئليني شيء مواكيني صلاه هنا عمل سي الله يلا الله شيء النبي محمد وأبال شرفه يبين الدقير منشي وصموه منزلته دوت ككب مسيش عند ربه أقوم أبنجيش بالإسرائي دإسرائي دهيدا النبي محمد وافتتح السورة بذكر تشريفا له سأنكما افتتح السورة يفعل ون السورة بذكره دا أنبتم كسا إسرائي تشريفا له دون جرم مع النبي محمد وتعظيما للمسجد الأقصى يقوم كاو شي دون جرم مسجد الأقصى الذي أشير إليه القصة وذلك تخريبه وذكر اليهود زعمال الأبرار تحنيا دسوك بسوك موسى شي ما يجي نأكو في السورتين بيان نعم الله كثيرا على الإنسان أتكين سورة قدام إسرائيل سورة النهل أبي بيان أن الله مدعو كيسر كي ينني إمومين دي ودن آدم حتى سميت سورة النهل سورة النعم هل سورة النهل ما أما بجيتا سورة النعم وفصلت هنا أنواع النعم الآمى والخاصة في الآيات من التاسعة إلى 11 أمنكما أكي بيان وإنني إمومي daya bayan daya tun daga aya na tara zuwa aya na 12 malai ce wa fi suratul nahl abana ta'ala annal qur'an al-azim min indihi la min indi bashar a cikin suratul nahl Allah ya yi bayani cewa alqur'ani daga gare shi ba daga wani mutum bane ba daga wani baluki bane wa fi hadhihi sura zakara al-hadaf al-jawhari min al-qur'an al-karim a cikin wannan sura kuma Allah ya yi magana wanda yake shi ne babban manufa na saukar da Al-Qur'ani mai girma. Sannan fi suratul Nahl zakara ta'ala kawa'idat istifadati min al-makhluqat al-ardiyya. Allah madaukakin sarki ya faɗi dokoki da ka'idodi irin ababen da Allah ya halicci muna na rayuwar duniya da dabbobi da wa da sama da ƙasa da rana da wata. أما وفي هذه السورة ذكر القواعد الحياة الاجتماعية أتكي ودنا سورة شاكة فالكاملو دي نا شوشال ليلي متعني راجي شوشال ليلي تكي هاوزا زمن تكي وا نا رجاك تنا وا تدبر الوالدين وإيتاء ذي القربى كناجي وكذا ربك الله تبدو إلا هي أمي الوالدين إحسانا كان وزير القربى واليتامى والمساكين وأبناء السبيل والنعم يا شعبي يا شعبي من زمن تكي ومتعني أجام قواقيا من عموري من رانا دوتا دروا دكزا أكا كاومنا دبوبي أكي كزا أكي كزا سيسا أجام أي ونفيرا نجم وزاي أبدا يشافي الآن جهال كذلك كنان دكتكين مكدمة wannan malam ya tattara a cikin wannan sura sauran abin da surar da kanta ta kunsa
wanda gobe insha Allah za mu karanta wannan in Allah ya yarda ya so mu shiga cikin kissa sura na so mu kissa Isra'i guji shi da ba to insha Allah wata kila gobe in kai karanta abinda surar ya kunsa to sai mu doki lokaci kadan mu yi magana tafsilan dangane da Isra'i annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ka gani mu'jizatul kubra mu'jiza ce mai girma daga cikin mu'jizozi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda babu mutum guda da ya saura a duniya wanda har yau wannan abu bai zama mishi gagarawa har yau har gobe wannan abu gagarawa ne a dukkan ukala sun dace cewa wannan mu'jiza ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu ne da yake gagarawa har duniya ta tashi kuma yana nan sauran shi gagarawa mutum ya tashi ne kawai yana bacci cikin dare a tare da shi dan lokaci kadan a kai shi bai tabbatis kan gari ya waye kuma gashi nan a zo ana magana ya je bai tabbatis ana mamaki yana mutum ba bai tabbatis aka ce ba sabon bako ya aka tafi aka wuce bako ya aka ce sidratul mutaha aka wuce sidratul mutaha aka je ila masha Allah aka kare aka yi komi kuma aka komo kai kana mamaki bai tabbatis kawai ba nan abin take ba sannan ya gwada mu'jizozi da abin da ya gani wurin da yadda sha'ani ya kare insha Allah gobe za mu yi magana dangane da Isra'i annabi Muhammad munasaba da wannan sura ya so mu fayyace shi tafsiran azza billahi tawfiq wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kaseera kaseera za mu koma mu karanta a alayhi ko alan gida muka fara yanzu na fi dogara da kai za mu tashi fasalin fara'idin salat da niyyar salat fasalin fara'idin salat to a jiya mu yi magana bisa kan sharuddan sallah mun lura ko wanda malam ya ambata mana shardodin sallah mutum ya zama da yana da sarki na rubar shi da kuma inda zai tsaya da shi da kansa sannan da suzunci al'aura da kuma duban alkibla da barin maganan na fara sallah da barin ayyuka waɗanda yake masu yawa sannan ya yi bayanin al'auran namiji shi da abin da ke tsakanin cibi da gwiwa to sa'annan al'aurar mace kuma dukkan jikinta al'aura ne sai dai huska da tafin hannu sannan an ki namiji ya sa wando koro ya yi sallah sai dai ya dubbe wani abu bisa kan kafaɗar shi sannan mutumin da najasa ya samu rigansa bai samu wani riga daban ba bai samu ruwan da zai wanke rigan ba kuma ya ga lokacin sallah zai wuce to sallah bi najasati ai mun gane ko ya yi sallah da najasar shi bai halatta ba ka bar sallah ya wuce to yanzu mutumin da ba abun ga sharadi kawai kuma yana sanda har sallah ya wuce to yana tura mana ko yana buga bol ko yana firan banza ya zama har sallah ta kai ta wuce shi ma magana wa kenan ke yanzu yanzu mutumin da ke cikin wani condition da ba a yadda ka yi sallah da wannan riga ba matukan akwai lokaci matukan kana da dama amma yanzu an baka dama kawai wani ba su lokaci ya wuce ne ka fadi ga wayan da suke yin wayan nan Allah bai ji tausayi sannan ma da yace tafiru salati baya halatta wanda ya bar lokaci sallah ya wuce wai don bi da sarki ya saba ma Allah sabo mai girma Allah bai ce in dai abin ya fi karfin ka to kai sallah haka mu lura ko sa hali ya kai ma da yace ma mutum bai samu abin da zai sa ya yi sutura ba ya yi sallah ko ya na ya yi sallah ma ko da ba riga to amma dai ba kai riga ko da dufu ya zo kai ne ka sa riga to domin wajen nan dai da libasa wannan wani wuja ne na masu son fada ko a ka san mutane da son fada ko mi so samu duk wuja take yau ko a riga ne ba idan dai mutane da son fada ko mi so samu wuja take ba a yi ce wanda ya kuskure a kibla ya duba wani wuri sai daga baya ya gane ai ba wurin da alkibla ba ga shi nan in akwai sauran lokaci ya sake
sannan ya yi bayani duk sallan da ake cewa sake in akwai lokaci sake in akwai lokaci ana son ka sake ne fadila amma bai zama wajibi ba amma idan lokacin sallar ta riga ta wuce bayan ka yi amma ka duba wrong place amma kan ka farga ta riga ta wuce babu ne babu sakewa to fasalul fara'idus salati mun shigo sabon fasali wanda zai bayanin farillun sallah an-niyyatu shi ne niyyatu salati al-mu'ayyana mutum ya yi niyyar sallah al-mu'ayyana wanda zai yi ta ka lura azafar za ka yi ya zama azafar ka kudurta a zuciya za ka yi ko da sarrafa da fari azafar za ka yi ya zama da zuciyarka ya kudurta zan yi azafar ba ka da cewa zai na yi niyya zai sallah kawai ka yi Allahu akbar alhalin ba ka san wani sallah kake yi azafar ko da sarrafa wannan kuma yana ba ka ishara idan ka yi laifi sallah azafar a gani ka riga an kare ka zo ka yi suke mutane na sallar jama'a dab da asar azafar suke yi ko da asar a to ya ka ban gane wa azafar ko da asar suke yi ne to bari da niyyar bi su Allah asar ne na kare shin ya azafar ina to kai ka yi niyyar ne to kai bari da niyyar bi su inda asar suke yi wai da asar ba ka da niyya don ba ka san me kai ba da za ka kare tambaye ka shi ka kare shi dogo wani sallah kuka yi a lasar to shi ne lasar ne a no.